tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wani yaro Janniya. Akwai wata mata mai ɗa wai shi Janniya, suna zaune ita da kishiyarta tare da mijinsu cikin lumana. Wannan mata kuma tana da garken shanu, bijimin da ke cikin shanun kuma yakan yi magana kamar mutum. Ana nan wata rana mahaifiyar Janniya da kishiyarta suna zaune suna taɗi, sai ta ce da kishiyar, ina jin fa na kusa mutuwa, idan na mutu ki kula da ɗana Janniya. Da kishiyar ta ji haka sai ta ce, haba, ai ko baki faɗa ba ma, zan kula da shi, ai ɗana kowa ne kuma ɗana ne. Sai mahaifiyar Janniya ta ce, to, na gode da kika yi wannan alwashi. Bayar kaman kwana 4 da yin wannan zance, sai mahaifiyar Janniya ta ce gagarinku nan. Kwana sun ƙare. Ita kuwa kishiyar sai ta mallaki shanun da mahaifiyar Janniya ta bari. Suna nan kullum sai ta zuba wa Janniya magunguna na asiri iri-iri a cikin abincinsa. To amma duk sanda Janniya ya zo cin abincin nan, sai wannan bijiminsa ya gaya masa, kuma ya hana shi ci, sai ya riƙa rera waƙa yana cewa, Janniya, Janniya, Janniya jannati, Janniya jannati kishiyar uwa, Janniya jannati ba uwa bace, Janniya jannati idan ta baka tuwo, Janniya jannati tuwo da magani, Janniya jannati in ta baka fura, Janniya jannati furan nan da magani, Janniya jannati ka tona rami, Janniya jannati a gindin turke na, Janniya jannati ka binne tuwon nan, Janniya jannati kar ka fara ka ci, Janniya jannati. Kullum haka ke faruwa, amma duk da rashin cin abincin kamar yadda ya kamata, wannan bai sa Janniya ya rame ba, sai ma kyau kawai yake ƙara yi. Yau da gobe sai kishiyar uwar nan ta gane cewa wannan sa ne yake tona mata asiri, sai ta matsa wa mijinta don ya amince a yanka wannan sa mai magana. Shi kuma wannan sa, da yake yana jin abin da ake faɗi kuma ake shiryawa, sai ya kira Janniya ya ce masa, ina tunanin za a yanka ni, idan an yanka ni ka ce a baka kai da ƙafafuwa da kayan ciki, ana baka sai ka binne su. Yin haka zai sa karya duk wani makaru da za ta yi maka. Shikenan da aka yanka wannan sa, sai Janniya ya roƙi a bashi duk waɗannan abubuwan. Ba a yi musu ba, aka ɗauka aka bashi, shi ko ya je ya binne. Sai kishiyar uwar nan ta ci gaba da bashi sammu iri-iri, to amma saboda ya yi dukkanin abin da sannan ya faɗa, sai duk makaron da aka yi masa babu wanda ya kama shi. Kullum sai haske kawai yake ƙarawa. Ita kuma kasancewar babu abin da ya same shi, baƙin ciki na damunta. Wani falke ya ce, baƙin ciki kan kashe irin waɗannan mutane, haka ko aka yi. Ta ci gaba da lalacewa, har dai daga ƙarshe baƙin ciki ya kashe ta. Ƙurunkus kan kusu. To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like, ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura ƙawayenki ta WhatsApp, ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labarinmu, kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar ba ka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.